Assalamu alaikum, Isiyaku Garba reporter daga isiyaku.com. Yau ga muna produce ga issue na Anko Borrowers. Tare da ni akwai Alhaji ranka dade Muhammad Lawal Shehu. Tare da Alhaji Lawal Muhammad Shaibu. Ranka dade me zaka yi cewa game da nasarori da kake zaton za a iya samu a wannan shiri da aka fara yau tun daga shi na ga an fara ba manoma rancen kuɗi kamar yadda aka yi alkawari? To alkawalin da an kai musu na cewa yau ana fara ba su kuɗin kai dan ka gani gashi na Allah cika alkawalin. Sa'ilin kuma ba da kuɗin yana tafiya kan tsari. Abin yana akwai sauri wajen ba da kuɗaɗen. Sa'ilin wanga first installment ne ake ba su. Idan an ƙara wannan za mu biyo da suka installment gaba ɗaya a sallami kowa, kuma muna fatar da tsakanin wanga installment da saka installment kada ya wuce bakwai ɗaya. To a wannan installment na farko kamar nawa ne kowane manomi zai samu? To yana ganin yanzu suna ba kowane manomi 29,000. Kuma kamar ina tsawon lokacin da zai biya kuɗin? To tsawon lokaci dai da bakin lokacin da an ka baka kaya zuwa bayan wata 6. Su yi alkawalin da suka ce mana suna ya san. Idan kamar an ba manoma kuɗi an ba su input ɗinsu wata 6 bayan ba da wannan ake son su zo su biya, in sun ka biya kuma a sake ba su. Abin rotational na in ka biya sau 100 za a sake baka sau 100 in dai kana da rayuwa. Kaman ina sunan bankin da kuka yi haɗaka da su wajen ba su wannan bashin? Wannan bankin shine Sky Bank. Ranka dade kaman kai me matsayinka a cikin wannan tafiya? To ni dai ina matsayin acting permanent secretary Ministry of Agriculture, kuma ina member na Anko PMT committee. Masha Allah, ranka dade mun gode. Zan dauki hoto.